muna shan inuwa, zafi ya buwaye mu ga sauro. Kamar yaya kuke yi domin kula da lafiyar ku, lura da cewa wannan zafin hukumar hasashen na yanayi ta ba da sanarwar cewa damuna za ta faɗa a kudancin na ƙarshen wannan watan biyu na shekarar 2020? To gaskiya mukan yi dogon hira a waje, lura da yiwuwar an raba gidajen sauro, mukan shiga ciki sai mu ɗan yi hira a waje kafin dare yayi, kuma sai mu ƙara wanka sai mu ƙara shiga cikin ɗaki har zuwa gari ya waye. Mun ɗau kiyayewa da kuma kula da lafiyar ku, lura da cewa ana kuka da matsanancin zafi a nan jihar Cross River. Ga mana sunanka sai ka ci gaba da bayani. Sunana Nafi Sale Musa. Ko ba haka bane, gaskiya muna shan zafi amma nefa ba ta mana adalci. To wani matakai kuke bi domin kare kanku daga kamuwa da cututtuka? Saboda dole ne kai ta wanka da ruwan sanyi, maganin zafin, kuma kai ta shan ruwa akan kari. Saboda daktoci ma sun ce mana mu ta shan ruwa fiye da cin abinci. A rana kana shan ruwa kamar kimar nawa, kwatankwacin leda nawa? Muna yin fiye wata ya fi 10 sha a wuni dai, daga safe zuwa yamma. Ina yin fiye wata ya kai 20 ma, daga safe zuwa dare. Kuma kana samun sauƙin zafin in ka sha? Ina samun sauƙin zafin in na sha. Kuma kana ana fama da tsananin zafi a nan jihar Cross River. Kamar wani matakai kuke ɗauka don kula da lafiyar ku? Muna ɗaukar matakai saboda dalilai shine ko da ke akwai rashin wuta cikin al'amura, amma na ko da ana ɗaukar matakai irin amfani da kayan sanyi da irin kayan furut da sauransu. Allah ina neman gwamnatin state da Allah sa bakin kana hukumar ne da rika taimaka da zafi yayi wa yara kanana. Muna shan inuwa, zafi ya buwaye mu ga sauro. Kamar yaya kuke yi domin kula da lafiyar ku, lura da cewa wannan zafin hukumar hasashen na yanayi ta ba da sanarwar cewa damuna za ta faɗa a kudancin na ƙarshen wannan watan biyu na shekarar 2020? To gaskiya mukan yi dogon hira a waje, lura da yiwuwar an raba gidajen sauro, mukan shiga ciki sai mu ɗan yi hira a waje kafin dare yayi, kuma sai mu ƙara wanka sai mu ƙara shiga cikin ɗaki har zuwa gari ya waye.